shekara kaza da ta wuce ba wani Facebook ba mu san shi ba, shekaru kaza da suka wuce babu wani WhatsApp ba mu san shi ba, shekaru kaza da suka wuce ba wani Instagram ba mu san shi ba, ba wani YouTube ba mu san shi ba, ba wani Twitter ba mu san shi ba. Yanzu ku gashi an bubbun ko mana abubuwa, ana ganin ga sunan subhanallah ya ci gaba ne, amma kuma suna da cin lokaci ga wanda bai yi amfani da su a hanyar da ta dace ba. Billahi azim, in kai wasa shiga Twitter dinka, shiga YouTube dinka, shiga Facebook dinka, shiga WhatsApp dinka, wallahi idan ba ta hanyar alheri kake ba, sai ya cinye maka fiye da rabin rayuwarka. Zaka zo ai maka lissafi na rayuwarka gaba ɗaya, kaga wayarka ita ta cinye maka lissafinka. Kai ba zikiri kai ba, kai ba salatin annabi kai ba, kai ba karatun Qur'ani ka bude ba, kai ba wani wa'azi kai shiyarin ba, kai ba wani abu na kwarai ka gani mai amfani ba, kullun idanka yana kan ƙarya, kana kan shiyarin din ƙarya, kana kallon tsiraici a wannan waya taka, kana yada tsiraici, kana kaza kana kaza, ta adi gashi nan dai ba abin da ba a yi, kuma kullun shekaru tafiya suke, kuma kullun sababbin abubuwa ake kawo. Daga wannan an bulbulo da wannan, daga wannan an bullo da wannan, daga wannan an bullo da wannan. Yau duk inda ka ga mutane hannunsu waya ne a hannunsu ko'ina. Billahi al'azim, abin tausayin shi ne wanda yake leƙa wannan abin ba ta hanyar ƙwarai ba. Ina tabbatar muku wallahi tallahi, mai tsari wanda ya san rayuwarsa shi ne yake amfani da wayarsa a lokacin da yake buƙatar amfani da ita. Amma malam bayan asubahi duba waya, bayan kaza duba waya, yanzu ana lockdown din nan wayoyi ne abokanan hira, tun daga safiya har a kira azhar, wallahi kana chatting kana duba, baka gaji ba, kai ba karanta Qur'ani ba, kai ba kai salatin annabi ba, kai ba istighfari ba, ka kalli hotunan mata, ka ji kida, ka ga wani labari na ƙarya, an yi wa wani sharri ka yada, gashi nan dai kullun aikin kenan, ga kashe data, ga kashe batir, ga kashe lokaci, ga kaza, kuma ga ba amfani, ga kuma tambaya ranar tashin alƙiyama. Bayan azhar haka za ka yi ta yi, bayan la'asar haka za ka yi ta yi, wallahi sai mutum ya kai karfe uku karfe hudu na dare da wannan abar a hannunsa, wallahi malam kogin gidi ba zai zo maka ba, musamman in ka shiga wuraren da kake so. Ga kashe ido, ku tambaya ku gani, kashe ido yanzu diyoci idanuwan mu ba su da karfi saboda kullum muna kallon hasken waya. Ku tambayi likitoci za su gaya muku, sai ka gama kallon ka fito sai ga kamar baka gani saboda hasken ya illata maka ainihin wato idanka, ya illata maka ganinka. Duk wani abu da ka gani ana cewa mai amfani ne, kuma akwai disadvantage dinsa. To ya kamata mutum ya sai mutum ya kansa tsari, a zan rinka duba wayata da WhatsApp dina, Facebook dina, Twitter dina, YouTube zan shiga in duba kaza in duba kaza, na san me zan duba. Ba wai mutum ya ce yawon banza ba a cikin YouTube dinsa, kana kwashe-kwashe an nuna maka tsiraici, an nuna maka yan wasan kwaikwayo, an nuna maka makiɗa, an nuna maka barayi, an nuna maka yan luwaɗi, an nuna maka yan lesbians, an nuna maka ɗan yan atheist, an nuna maka yan wane, gashi nan dai duk tarkace da shedanci na duniya, ba abin da baka gani. Sannan kuma abin da yafi komai hadari a rayuwarka shi kai komai ka gani shiyarin kake. Ya kamata ku sani ba shiyarin yadda ne, duk wanda ya ɗauki wani labari ya yi shiyarin ya nuna kamar shi ya faɗa, to kamar yadda za a tambayi wannan wanda ya kirkiri labarin, to kai ma kuma haka za a tambayi ka ranar tashin kiyama, wannan abin da kai shiyarin kenan ka yadda da shi. Ka zo kai shiyarin din sharri, kai shiyarin din kage, kai shiyarin din ƙarya. Mafi rinjayen labarin da suke yawo a cikin WhatsApp in dai ba na wa'azi bane, mafi rinjaye din na ƙarya ne, kai har na wa'azin ma ana ne na ƙarya, a wa'azin ma ana yin nagariya. Jama'a, annabi Muhammad ya ce kaza kaza, duk wanda ya kaza zai samu kaza, ka tura mutum 15, in baka tura mutum 15 ba zaka ga bala'i, kariya kake ba bala'i da zai gani. Sai mutum ya turo maka sako ya ce in baka tura mutum 10 ba zaka ga bala'i, ko kuma idan ka tura wa mutum 15 wai kana da gidan aljanna, duk haka ake faɗa. So irin waɗannan abubuwan duk sunan su ɓata lokaci, kuma wallahi sai an tambaye ku. Ban sani ko yan uwa suna fahimta na Allah ganar da mu.